Assalamu alaikum. Yau magana za mu yi ta ƙauyukan wa'annan da kuka ga mun jero tun daga Katuru, Galadi, Kagara, Tsibiri, Tubali. To wa'annan ƙauyukan da kuke gani tsakani da Allah suna cikin tashin hankali ba matuƙa, wasunsu ma an riga an tada su kamar irin su Tsibiri, irin Tubali. Ka san ko da miliyan guda wallahi wani yanzu ko da miliyan guda yanzu baka iya sani in je Tubali. Tsibiri an matar da su gaba ɗaya. Yanzu nan Kagara da Galadi su ne cikin tashin hankali, abin hadda Katuru yana samun ma. Dan Allah dan Annabi ya kamata mutanen mu sai lidin mu koya da irin wannan abubuwa. Gwamnati san halin da ake ciki. Muna zannin mu lafiya, mun fara abubuwa na mutunci, abubuwa sun fara yin sauki. Kawai sojoji suka zo suka ranar wata litinin suka zo suka yamutse Galadi, suka fatattaka fulanin nan, sannan suka dawo ran juma'a ana sallar juma'a suka ƙara fatattaka fulani, suka fatattake su, shikenan bakin nan suka tafiye su suka ban mu da su. Yanzu suna nan sun tayar ma da Galadi da hankali, musamman Galadi har Katurun bata sha ba, dan ita ma an shiga rana an ɗauki mutane kusa 3. Ita Galadi ba ma magana za a yi ba, mace-macen da ake yi. Su kuma can yankin Tsibiri ma gaba ɗaya an takar da su. Jama'a wannan yanki muna cikin tashin hankali, ya kamata mu kai korafinmu ga gwamnati a diba mana. Sojoji in dai kun san za ku yi, ku dinga shiga ku yi, ba wai ku shiga ku taba mana mutane ba kuma ku fito shi kenan ku ban mu su ta kashin mu ga banza. Ya kamata in za a yi a tsaya a yi abun. In wani abu ne kuka fuku na kwangila da kun ga an fara samun sauki, ku je ku tabo mana masiwa kuma ku tafiye ku. Ya kamata ku yi mana adalci, ba wai magana ji muke ba wai muna yi ta baki, har ga zuciyar muke ga magana. Ya kamata ku fahimci, mun fahimci me gwamnati ke nufi. Ta ya za a yi sai mun fara zaman lafiya da mutane, zama na tafiya dorar ku zo ku kunno wannan wuta wadda kun san ba ku iya zuwa ku kare mu, ku zo ku tayar mana da bala'i wanda ba ku iya zuwa ku kare. Ya kamata a je a bada tsaro yankin mu na, in aikin za a yi shi da gaske. In ba za a yi ba ku ban mu zanna lafiya yadda muka zanna lafiya, sannu abubuwa na tafiya sun fara yin sauki tare da mu da su. Amma ku zo kawai ku tabo su kawai dan kwangilar ku bata yi da cika ba, ku zo ku tayar mana da hankali ana ta kashe mu ba gaira ba saboda. Allah isan mana ga wannan zalunci da ake mana.